Hasken Arewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Maraba da zuwa tashar Hasken Arewa. A yau za mu tattauna kan makamashi mai sabuntuwa. Menene shi da kuma dalilin da yasa yake da muhimmanci a rayuwarmu? Menene makamashi mai sabuntuwa? Makamashi mai sabuntuwa na nufin nau'in makamashin da muke iya samu daga tushe wanda ba sa karewa, kamar hasken rana, iska, ruwa da kuma zafin cikin ƙasa. Wannan nau'in na makamashi baya cutar da muhalli kamar yadda man fetur da gawayi suke yi. Amfaninsu: ga wasu daga cikin amfanin makamashi mai sabuntuwa. Na farko, akwai tsabtace muhalli, sannan kuma baya karewa sabida hasken rana da Allah ya bada ba biya ake ba kuma haraji ake karɓa a cikinsa ba. Sannan kuma kana ƙara samun ƙarin tattalin arzikinka. A arewacin Najeriya Allah ya yi yankinmu da zafin rana wanda zai taimaka wajen haskaka panel ɗinmu ya ba mu caji, mu samu haske da daddare ko kuma mu amfani da shi dare da rana. Shin kuna son fara amfani da makamashi mai sabuntuwa a gidajenku? Ku kasance tare da mu a bidiyoyi masu zuwa inda za mu koya muku yadda ake kafa panel ɗin hasken rana da yadda ake installation na shi kansa batirin da yadda za ku samu haske a cikin gidajenku. Hasken Arewa, tashar ku da